lokutan amsar addu'a. Kowane lokaci idan mutum ya yi addu'a Allah yana karɓa. Sai dai Ubangiji cikin baiwarsa da falalarsa yake banci wasu lokuta ya sanya musu albarka da baiwa fiye da sauran lokuta. Waɗannan lokuta sun haɗa da na ɗaya, daren Juma'a wato ranar Alhamis da daddare da kuma wunin Juma'a. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani bawa da zai dace ya yi addu'a a cikinsa face sai Allah ya amsa. Na biyu, watan Ramadan gaba ɗayansa lokacin amsar addu'a ne. Na uku, Lailatul Qadar shi ma lokacin amsar addu'a ne. Na hudu, tsakar dare musamman masu lushin ƙarshensa. Lokaci ne wanda Allah yake gwanjar rahamarsa ga bayinsa. Lokacin da ake kiran sallah da kuma tsakanin kiran sallah da tada iqama. Lokacin da aka idar da sallolin farilla. Lokacin da aka gama karatun Alƙur'ani ko wa'azi ko wata koyarwa ta ilimi. Shi ma lokacin karɓar addu'a ne. Lokacin da zakara ya cara shi ma lokacin amsar addu'a ne. Lokacin tafiya ta alheri kamar tafiyar haji, sada zumunci, jihadi ko kuma fatauci. Shi ma lokacin amsar addu'a ne. Ranar Arfa wanda yake Makka da wanda yake gida duk Allah yana amsar addu'a. Lokacin zubar ruwan sama shi ma Allah yana karɓar addu'a a cikinsa. Lokacin da aka tsaye da sauran yaƙin ɗaukaka kalmar Allah shi ma Allah yana karɓar addu'a a cikinsa. Lokacin da mutum ya yi sujjada shi ma Allah yana amsar addu'a a cikinsa. Lokacin da mutum ya farka daga bacci musamman in mutum ya karanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kafa goma. Duk abin da ka roƙa mustajaba ne. Kar ka yanke ƙauna idan abubuwan duniya sun yi maka zafi. Ka ci gaba da nema banda gazawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya saka wa abbana da mamana da alheri.